Masha Allah. Inda za ku sayi Telegram stars wasu suna wannan sosai. So insha Allah ga site inda za ku je ku saya Telegram stars na. Fragment, kun gan shi nan fragment.com. So in kuka shiga ya buɗe muku kaman haka. Za ku zo ku taɓa wannan abin guda uku gashi nan. So za ku yi connecting na wallet ɗinku. Kun ga gurin nan guraren. So let me disconnect it and connect again. So za ku yi connecting wallet. Za ku sa ton kifa ko wanda take ton wallet ɗinku da take ɗauke da ton ko da Telegram wallet ce. So lafiya lau za ta yi. Gashi nan nayi connecting. Okay. Yau kun ga dawo da mu a gurin. So abin da zai faru nan guraren. Za ka zo ka taɓa nan gurin ne stars. Nan wajen sai da username ne. Nan kuma wajen sai da nambobi ne. Nambobi wanda za a yi Telegram da su. Nan wajen sai da star ne. A nan fragment ana sai da abubuwa. Nan wajen sai da premium account na Telegram ne haka da sauransu. So za ka zo ka taɓa stars nan. In ka taɓa. So gashi nan 50 star ana sai da ita akan naira 0.15 ton. So ya danganta da adadin da kake so. Misali in kana son guda 100, sai ka zo ka rubuta a nan guraren. Sai ka zo nan, a nan za ka saka username ɗinka na Telegram. Misali ka rubuta, misali zan sa Telegram username ɗina haka. Kun ga gashi nan na saka. A nan sai in sa adadi. Misali ina so zan sayi star guda 100. Gashi nan kun ga sunana nan ya fito. To kawai zan danna buy ne. Na danna buy. So gashi nan yana nuna buy stars for Suleiman 100 Telegram stars to unlock content and services. Gashi nan 0.331 ton za a caja. So gashi nan na danna buy. Zai kai ni wallet in yi confirming transaction. Just haka abin yake. So babu ton a wallet ɗina. Kun ga yanda ake sai da ka yi confirming wannan transaction ɗin shi ke nan stars da ka saya za a tura maka ita zuwa cikin wannan ɗinka. Wallet ɗinka. Ai ba wallet ba kai. Telegram account. Bayan kun siya, so za ku shigo Telegram account ɗinku domin ku duba. Za ku taɓa nan wannan abubuwa. Za ku tafi can ƙasa wajen setting nan. Gashi nan my stars nan gurin. In ka taɓa gashi nan 0 stars. Wanda na sa dukkan na ɓannatar da su gasu nan guraren. So I have 0 balance now. So that is. In ka saya ba zai je cikin wallet ɗinka ba ne, zai je cikin Telegram account ɗin da ka saya da username ɗin shi. Shi ne kawai. Allah ya bamu.